akwai wanda ya saki matarsa akan bal din, ita matar tana goyon bayan wani kulab, mijin yana goyon bayan wani kulab, kuma suna kallo a cikin gida. Idan aka kaiwa kulab din angon hari, mijin hari, sai matar ta murna. Idan aka kaiwa kulab din da matar take goyon baya, sai shi ma ya ta murna. A ƙarshe sai aka ci kulab din da mijin yake yin goyon baya, ita kuma ta tashi ta yi shewa, ta yi anyiniri, shi kuma ya daddage kuza mata mari, sai ta Allah ya isa, sai isa keta, ta tashi tafi gida tana kuka, ta je babanta, me ya faru haka kika zo bagajanja? Wallahi muna kallon bal ne, ni ina goyon bayan kulab kaza, shi yana goyon bayan kulab kaza, shine aka ci kulab ɗinsu da na dariya, shine ya mare ni, ne masa Allah ya isa ya sake ni. Sai ban ya ce shi wani kulab ɗin yake goyon baya? Ta faɗa, ke wannan yake goyon baya? Sai ce ai mu aka ci kai dariya. Shi ma uban gashi inda yake. To kun ga abin yayi nisa yadda baka zato abin ya wuce wasa, abin ya shiga wani abu daban. Har abota ake yi a gari a haɗu a yi taro da 'yan can garin da 'yan can garin, masoya kulab kaza za su yi taro, supporters, kuma kuɗin nan da kuke ba ku san ma kuna yi ba fa, abin da ya shafe su da ku, kai a baran banzan wofi ba a san ma me kake yi ba. yan karta ma suna yi, yan wannan su tashi aje can garin ai karta, aje can garin ai karta, har an fara yin ita ma ta jiha, ta ƙasa da ta duniya, a zo zumuntan karta. wai ku rasa abin da za ku zamanta a kansa sai karta ai ta dirka shari'a ana faɗan manganu, kuma lokacin sallah wani lokaci ya fita ba a yi sallah ba, ga lokacin da aka bata, ga shekaru sun tafi, wani gurin ma an kaje za ka tara tsofaffi